rana ta fito tafin hannu baya kare ta albashirin ku al'umar birnin Zandar Katafaren Kantin Nijar Beaute ya kawo muku kayayyakin sayarwa iri-iri na kyale-kyale turaruruka sarka da agoguna sutura man shafawa na maza da mata lemukan kwalba da na kwali da na gwangwani masu ɗanɗano da ƙara kuzari ugu da ƙari har da kayan kwalan da makulashe na kusa da baka tare da nau'in madarar ruwa da ta gari masu ƙara lafiya ga manya har da yara Nijar Beaute suna da ingantattun kayayyakin masarufi na gida da na ƙasashen ƙetare don masu buƙata ta musamman ga masu siyan ɗaiɗai ko sari kai tsaye sai a tuntuɓe su a tudun jamus da ke Zinder Jamhuriyar Nijar ko a tuntuɓe su ta lambar salula kamar haka 9-6-7-7-1-3 ko 9-4-7-7-1-3 ko 9-1-7-7-1-3 sai kun zo Nijar Beaute a Nijar Beaute a Nijar Beaute tunin jami'in jamhuriyar Nijar don samun kaya masu rahusa a ƙarko da aminci.